Ya Allah ka damu da alkhairi Na san cewa duniya ce labari Zan so mu rage buri Dama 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 ban fasa ba Allah na bayyana sakonni na da kunne bai saba ba Shirya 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 ya'yan baba Mai shiri shike shiryawa masoyi babbar tarba Amma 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 ban fasa ba Kunne ban fasa to magana ba ta kare ba kai ganewa jin da mai gane hoshi ganai na muka dosa fara tara yanzu jin da mun fara kashi bin kida sa ganga ba na bi dar haje ni kadai ne gwani duk da darabana ya nufa ai dani baza na jaki kowa ba dan zamani yana zuwa ya tai me zai rudar da ni koyo nake ashe ban je inda zani ba amma a haka wasu basu manta ne ba kuma da kai shaharar ka wani bai san ka ba bai san yaji ka bai san labarin ka ba ko ka fadi bai san yare na ka ba bai san abin da zai sa ya kalle ka ba ka sa gaban wani ba za ya gane ka ba sabida rabu shi shi kadai ne gwani shi ya halicci shuma gaban zamani manzan da shi kadai ne kowa ya san da shi ko wani yare kake ka san da na shi ko wani addini kake ka san da na shi ko da ko ka cikin mabiyan shi hakan ba zai saka ka ce ka san na bi ba ni ma mai waka ni Allah na roko ka san yin kare